mun sha ba da amsa a nan gurin cewa ya halatta musulmi ya auri mace wadda ba musulma ba in ta zama cikin ahlul kitab. To ahlul kitab kuma su ne yahudu da kuma kirista, su ne ahlul kitab. Dan Allah ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi aqdan. Wato yankan waɗanda aka bai wa littafi kafin ku halal ne a gare ku in sun yanka dabba ku ci, sannan kuma yankan ku ko halal ne a gare su, sannan kuma matansu halal ne ku aure su idan mace ta zama ba yahudiya ko kirista. Wannan da nassin wannan aya da ke cikin suratul ma'ida wadda ba a samu ayar da ta shafe ta ba ita ce hujja ta wannan halacci. Amma idan mace tana wani addini daban ba kiristanci ba ba yahudanci ba to wannan ba shi halatta aurenta, sun shiga cikin ayar da ke cikin suratul baqara wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, sannan wala tankihul mushrikati hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wato na farko wala tankihu, la tankihul mushrikati, na biyu wala tunkihu. Dan saboda na tuno wani abu ne, wani balaraban kauye ne je wani na karanta alqur'ani sai ya kuskure yace wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, yace wallahi hatta law amanu, kar ku aurawa amma la tankihul mushrikina, kai la tankihul mushrikina hatta yu'minu, kar ku aure mushrikai maza har sai sun yi imani. Yace ko sun yi imanin ba za mu aure su. Dan shi mai karatun da ya kuskure da yace wala tankihu, kar ku auro maza sai sun yi imani. Yanzu in namiji ya yi imani sai ka aure amma kaga yadda lafazin ayar ke la tunkihu, kar ku aura musu, kar ku aura wa mazaje da suke shirka ƴaƴanku har sai sun yi mai. Kaga yadda ayar take kenan. Kaga da nayi kuskure sai na tuna wancan abin da na karanta ko wace shekara ce wallahi alam na manta. Abin nufi dai ba shi halatta ku auri mace wadda take tana wani addini daban ba Kirista ba kuma Yahudanci ba shi halatta ku aure su. Sannan ayar tana nuni ne akan aljawaz, halacci. Amma idan aka ce ga musulma to ka fifita ka musulma wajen aure shi yafi sama ka je ka auro wadda take ba Yahudiya, musamman kuma idan kai din baka da karfin riko da addini ko baka da cikakken sani game da addinin ka, sai ta zo ta jefa ma shakku cikin addinin ka, kila kaza ta ja zakara a madadin zakara idan kaza, kaga lamari ya lalace kenan. Abin nufi ta je ta zaka cikin addinin ta, Allah tsare mu.